yawa so iya adadin mutanen da posting din zai rici nawa ne budget ɗinka misali kun ga yanzu idan anan gurin da ka jawo misali budget dina is 1800 naira kun ga yanzu post din zai rici daga mutum 2200 zuwa mutum 6300 sune wannan post din zai rici sune wannan post din zai rici so dan daga nan kuma abin da za ka yi shine sai ka lallaba gurin days din nan idan na kwana daya za ka yi so da sai ka bashi a one day idan kuma za ka yi boosting ne na kwanaki da yawa ga plus nan za ka iya adding gashi nan 2 gashi nan 3 up to ranakun da kake bukata so yanzu ni na kwana daya nake son in yi wannan boosting din kina so daga nan sai ne wurin payment yanzu kun ga saboda na dauka 1800 kun ga yanzu abin da zan biya 1900 da naira 35 1900 da naira 35 me za ka yi yanzu next abin da kawai za ka yi next shine sai ka ce add pound so anan gurin hanyoyin payment din suna da yawa amma ka dauka wannan na kasan naira payment with Mastercard and Visa that means PayU sai ka taba PayU daga nan sai ka danna next daga nan sai ka danna next yanzu anan zaka dauko ATM card ɗinka idan kuma kana amfani da virtual card ne na wasu sun san me nake magana masu amfani da online banks kaman yanzu yanda zan payment ni ma da virtual card din zan yi idan kuma physical card gare ka na waje sai ka amfani da shi sai ka danna mene continue sai ka danna continue kun ga yanzu ga page din nan zai bude inda zan yi payment ina kina kun gane ko so daga nan sai ka sa card number this is card number so ni kuma ina amfani da chipa cash ne wurin yin payment ina muna gani ko duk app din da kake amfani da shi idan kana da virtual card akai zaka iya idan kuma physical card ne sai kai masu amfani da chipa cash kun ga yanzu akwai 2000 naira a wallet dina so zan transfer shi zuwa card dina misali ga card dina sai in ce mene top up sai in ce 2000 naira sai in ce add pound muna gani ko add pound so kun ga yanzu card dina ya zama ina da naira 2000 da naira 5 so idan na bude card dina wannan lambobin sirri na ne so yanzu after idan ka gama ka bude card dinka zaka copying wannan card number din naka so that da ka copying card number sai ka koma inda aka sa card number nan sai ka pasting masu amfani da wanda suka yi copy direct zaka ga alaman ja so sai ka shiga inda space din ne yake kana rage space din zaka ga ya dawo green that means is normal dan daga nan abinda next zaka sa kuma shine card holder name daga nan sai ka ce Ibrahim Mamada wannan shine card holder name dina daga nan sai ka dauki me date of me yake da suna so date of expiry date na shi wannan card din expiry date na wannan card din daga nan sai ka zo ka sa shi this then sai ka dauka CVV kuma sune wasu lambobi kwara uku wanda suke bayan ATM card dinka wanda da ka juya shi zaka ga wannan lambobin sune ake kira da CVV daga nan kawai sai ka ce pay so yanzu bankin ka last tura ma notification direct na OTP that means one time password dan I compounding kai ne zaka yi amfani da wannan kudin bankin naka ko kuwa ba kai bane so gashi nan yana loading authenticating the transaction so sai mu jira kun ga one time password dina nan ya shigo so that sai ka sa one time password din nan naka shi nan na muna da 7599 3 3 7599 3 3 this is one time password then sai ka ce submit kana gamawa zaka ga payment successful yanzu gashi ne yana processing sai ka jira shi payment successful sai ka jira shi your transaction was successful so fine yanzu kudin ka ya riga ya hau kan account ɗinka na paid na Facebook page account ɗinka na Facebook yanzu abin da kawai zaka yi shine sai ka koma baya cikin Facebook ɗinka direct saboda already dama kana wurin boosting ne ga mu a wurin boosting karin manta gashi ID wannan din mu komai bai bata ba Kaduna state din mun yi selecting 1000 naira shine budget din mu daga nan kawai sai ka ce boost post sai ka taba boost post za ka ga yayi fari haka kamar yanda kuke gani a jikin screen so yana gama farin nan za su gaya ma cewa yanzu boosting ɗinka is under review
So abinda ake magana anan za su duba kenan su ga bai violating dokokin wannan yankin ba. So the post is under review yanzu haka gashi ne your ID is under review. So nan da wani dan kankanin lokaci 1 hour 2 hour da ka dawo zaka ga sun yi approving so that zai ci gaba da zuwa viral. Yanzu dai gashi muna da 7 views ko fine. So nan da wasu lokuta zuwa anjima zan dauko video kuma za ku ga nawa za su fara hawa. So wa'annan mutanen ne yanzu duk wanda ya taba yana bukatan abinda kake siyarwa zai taba wannan icon logo din na WhatsApp ne direct zai tafi zuwa account ɗinka na WhatsApp so that sai kuma a can yanzu zan koma zan nuna muku ya zaka yi saving automatic message na WhatsApp wannan a takaice kenan ta bangaren abin da ya shafi boosting a Facebook. Kar ku manta kuna tare da Mr. Complain. Ku liking sannan ku following page mu for more update. Mun gode.